Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani kai tsaye ina so zan nuna muku yadda ake amfani da yadda ake yin platform na Coinbot, wanda ya kasance platform ne wanda suke biyan mutane kai tsaye, wanda za ka iya ganin ga duba daga payment zuwa yanzu payment na mutane ga yanda aka biya su daga mai $1, $4.87 da dai sauransu suna biyan mutane. Kuma abin da za ka yi ba wani abu ne mai wahala ba, a'a collecting na egg za ka yi a warehouse. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, yellow bat ina yana da 65 da kuma green na yana da 18 bat, sai kuma beach ina yana da 3, na sai guda 3 zan yi collecting nasu kamar yadda kuke gani yanzu. Kai tsaye zan je kuma sai in sai da su a selling. Yawwa an sai da su za su yi crediting ina. Akwai gold bar na withdrawing, akwai kuma gold coin wanda za ka sayi wani bat ɗin da shi. Sannan kuma akwai daily bonus kamar yadda kuke gani, saura minti 11 sake collect na daily bonus ina. After wasu 'yan awanni za ka dawo za ka sake taɓawa zai yi abun nan. Sai kuma yadda ake yin withdrawal kamar yadda kuke gani, za ka yi withdrawing through payer ga adadin da suke bukata. Minimum withdrawal na 388 gold bar. Sannan kuma za ka iya adding fund in kana so ka sayi wani tsuntsun, misali kamar nan na sa $10 na son siya normal, zan yi amfani da nan kamar yadda kuke gani. Ka da payer za ka yi adding payer naka, za su dauke ka su kai ka pejin payer naka, wanda za ka iya adding na, za ka yi depositing na kuɗi ka sayi tsuntsu da ita, wanda za ka yi kamar yadda nuna muku a baya. Ga shaidan withdrawing, ga komai da komai. Sannan reference ne a nan wurin, ga reference ina, ko za ka ga mutane ga references ina suna ba da mutum 20%, 10% for the second level, third level 5%, fourth level 1%, first level 20% za su baka. Ga kuma yadda za ka sai tsuntsu nan kai tsaye, ga shi nan za ka ga yellow ga kudinsa 150 1500 gold coin. Sannan akwai brown 7500 wanda za ka yi samu egg 277 per hour. Sai kuma wannan productivity na blue bat za ka samu 1430 egg per hour, which is 37,500 naira gold coin in za ka saye shi, in za ka yi bayin nashi kenan. To kamar yadda kuke gani dai, wannan website ne wanda suke biyan mutane kamar da nuna muku farko. Ga shaidan biyan mutane ni kuma ga abin da nake da shi a cikin wallet ina a yanzu. Kai tsaye za ka ringa zuwa kana collecting egg ne, ba wani abu za ka mai wahala ba. Kawai ka sai tsuntsayen ka bar su da kansa su ringa maka koyi, kuma ba sa mutuwa, ba za ka sake siyan wani kwan ba. Saboda haka da mara Allah sai kuma ku yi subscribing, kada ku manta na YouTube channel ina da mai bayani, kuma zan ajiye mishi link inda zai samu references ina ya zo ya bude ya gani. Ba ku da wani matsala insha Allah. Na gode.